Mubarak BRT na Gombe ni na zo fadar kibana. Hadiza Aliyu Gabon ɗarfin mutum Hausa nake wa yabo. Yawwa mutane na ta yaban kisan no jaruma ta kunki daban. Hadiza Aliyu Gabon uwa ce kwarai ta zarce kaɗan. Mutum ba zai miki ba abinda rabu ya yi shi ne a gaba. Yaban kisan no jaruma ta kunki daban. Hadiza Aliyu Gabon uwa ce kwarai ta zarce kaɗan. Mutum ba zai miki ba abinda rabu ya yi shi ne a gaba. Mai fada a cika a kira ta wannan kuje sai da ta gari. Wanda ya yi maka shi ne naka Allah madamkin zarce ɗari. Hadiza Aliyu Gabon taimako kike yau za na fada. Yawwa Hadiza Aliyu Gabon uwa ce muna yin alfahari. A'a mun dace da yawan mu ya uka shi mun bari yin garari. Sanadin ki ne muka ce marabo na fada a yau na kara fada. Yawwa Hadiza Aliyu Gabon uwa ce kwarai ta zarce kaɗan. Mutum ba zai miki ba silar ke muna murna a yanzu gashi mun zarce wasiya. Hadiza Aliyu Gabon wanda da ya take fin ba gajiya. Mubarak BRT na Gombe ta ki ce waƙar hajiya ni na rera. Hadiza Aliyu Gabon uwa ce kwarai ta zarce kaɗan. Mutum ba zai miki ba cikin ruwa dab da kada. Ni a yanzu kwana ta dai Hadiza yar Gabon wace ba ta fada. Sarauniya a mata ke ɗaya ce a fuska kyau shi ne ya miki gada. Sanadin ki ne muka ce marabo na fada a yau na kara fada. Hadiza Aliyu Gabon uwa ce kwarai ta zarce kaɗan. Sani kandi alƙur'an ubangidanmu ne ya san tafiya. Mai taɓa kaya shirya shiri dan in na gan shi lallai za mu da ku haka.
gabon. Sani kandi ka yi sa'a uwar gidanka kwai kyawun aliya. Kashe Tabida Sani kandi Sani kandi mai gida na ka bi gaban dubu-dubun mata tsoron ka suke. Kai mutum ne mai jama'a kuma jama'ar shaidan ka suke. Ai halin ka iri na Hadiza anti wace kowa santa yake. Ni ina maka ban gajiya a tafiyar gwana ka daura niya. Sani kandi yawwa ina jama'ar ta ku zo mu je mu bangaren yayya da batu. In ku zo ku gane wa idan ku ko da a ce kun san ta batun. A fagen tsari na kula da rayuwar mu ta sai ta batu. Ya taimako kina mana mu jama'a rabbana ya ja kwanan ki gaba. Yawwa inda alkhairi yake za ku ganta ita ce za ta yi gaba. Taimako na marayu kam a bangaren sa ai ta zarce uba. Asibiti ta sabanta zuwa domin ta taimaka ko ba haka ba. Bana ya ja kwanan ki gaba wallahi mun yaba tsarin ki da kyawa. Yawwa Hadiza diya mai kyau a fuska gara ba ta ga tsali. Maimakon ta je haushin wanda nube ta sharri sai shagali. Ga karatun addini har ma na boko sai sanyin fili. Hadiza Aliyu Gabon abin mu ko aril an santa da san dubin mutane. Yawwa bagen iya taku sai Hadiza anti san ba ta garari. In tana harkar ta na fimto za ka ganta sai aikin nazari. Idan ka zo da ta taimaka ta kan yi ko da kun fi ɗari. Abun ba a magana in har ka ganta to ka samu rabo. Yawwa ayya kai
Hadiza Aliyu Gabon. Yar fim ɗin Hausa nake wa yabo.